Assalamu alaikum. Barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin tashar Madubin Arewa. Kamar yadda kuka sani, tashar Madubin Arewa tasha ce da take duba halin da Arewa take ciki a jiya da kuma wanda take ciki a yau da kuma me zai iya faruwa da ita a gobe. Kamar kullum yau Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da ɗaya daga cikin manyan malamanmu masana ko kuma masana ɗin waɗanda suka san tarihi kuma suka rubuta shi kuma suka karantar da shi. Farfesa Aliyu Gunda ɗaya daga cikin shahararrun masana tarihi da adabi a arewacin Najeriya na Jami'ar Usman Danfodiyo da ke Sokoto. Insha Allahu a yau za mu tattauna da malam game da jihadin Shehu Usmanu Danfodiyo. Malam barka da zuwa. Barka dai, alhamdulillah rabbil alamin. Malam kai tsaye. Wasu suna jin Shehu Usmanu Danfodiyo. Ba mu san cikin ɗan daƙiƙu kafin mu shiga cikin gundarin shirin muna so mu san wane ne Shehu Usmanu. To a taƙaice mujaddadi ni na sawan ga suna ba shi yasa mai kai ne ba. Na ji malamai na kiransa mujaddadi kuma haka ne. Ma'ana mai jaddada addini bayan addini ya an rusa shi ko kuma an so kama abubuwa da yawa ciki. To mujaddidi Danfodiyo ana kiransa Usman. Da jin sunan Usman sunan musulunci ne. Don sunan khalifan musulunci ne bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai Muhammad cikin sunansa. Shi a sunan annabin da an ka aiko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saka Sheikh Usman bin Fodiyo musulmi ne dan tagariya. Da sunan da ya bayan nasa na mahaifinsa. Bai gadi kahirci ba, bai gadi maguzanci ba gidan kowa. Musulmi ne tsatsagariya. Sunan da ya shigo bin Fodiyo, to Fodiyo nan kuma nuna cewa cikin ƙabilun da ke cikin duniya 7,500 ƙabila suna ciki. Akwai ƙabilu 7,500 duniya. Najeriya muna 500 da ƙari, 530. A Najeriya muna ƙabila 500 da ƙari. To harshen Sheikh Usman Danfodiyo na ciki Fulatanci. Da jin Fodiyo ka san ba Fulatani ne. Kama a ce mutum Bahaushe ne, ko a ce mutum Babarbare ne, ko a ce mutum Badakkari ne ko to duk. To ka kenan shi musulmi ne kuma na cikin ƙabilun da suke da musulmi da yawa, haka mun ka sani kuma haka muka ce. Malam kai tsaye, shin jihadin Shehu Usmanu Danfodiyo kamar yadda ake faɗi yana daga cikin ma'ana kai tsaye gyara ne ga addini ko kuma akwai wani abu? Sai mu gane ni yasa ya jihadi ka mu gane gyara na ko wata manufa ce. Sheikh Usman bin Fodiyo ba shi ya fara jihadi ba. A ƙasa Hausa ma abin Jibril bin yayi, Malam Jibril yayi da ya bai ci nasara ba. Sheikh bin Fodiyo shi ma ya ɗora bisa ga abin da an ka yi, ya kawo gyare-gyaren da ƙilin za a ci nasara, Allah ya ba shi nasara. Saboda ka jihadin da ya yi ba jihadi muke kiransa. Jihadi yake rubuce ga malamai, amma ga masana addini musamman al'ada jaddada musulunci ake kira shi. Saboda musulmai ne ya iske musulunci ya hauratse da addininsu da gargajiyarsu da ma wasu abu na kahirci da wasu na shirka da sun karkace, kuma ga mutum na wanda kalmar la ilaha illallah. To ya shigo domin ya jaddada a koma baya can yadda annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya kawo addini ayi shi. Ta ba kuma karamin jihadi ba, don kenan jihadin sa kashi biyu ne, akwai na ilimi akwai na takubba. To na ilimi ya fi yawa kuma shi ya fi inganta kuma shi ya fi tsayi kasar Hausa. Na takubba da aka yi su adda matsaloli na kai da kawo. Su adda matsaloli na kai da kawo gidan kowa. To mallam kai tsaye wani halaye idan ka ce kamar yadda ka ce jaddada addini, ma'ana ya samu addinin sai dai akwai rauni da sauransu. Ya faɗa da kan cikin littafinsa wasiƙatul akhwan ya ce ya iske musulman ƙasar Hausa kashi 3. Akwai musulmai tsintsa wanda ko ina musulmi a duk duniya. In an ce musulmi tsintsa wanda babu yadda za a yi karaba shi da addinin musulunci. Ko ni shi ba dan bid'a na ba dan shirka bane ba dan tare shi addini yake tsamtsa kamar da annabi ya kawo shi. In shi ɗaya a cikin ƙasa
musulunci ne. Yace akwai musulmi ko haɗi masu haɗawa a haɗa gargajiya da addini. Ana addini ana bori, ana addini ana magungunan layu da ɗamurra da mi na kariya ba a koma ga addu'a ba. Sai Sheikh Usman bin Fodio ya ce musulmai ne masu cukuɗa abuwa, shi da kansa ya ce musulmai, saboda haka mu washe wa adalci, bai ce ya iska kahirai masu kaza ba. Wato musulmai masu haɗa abu kaza da abu kaza, har yanzu musulmai ne sai an nuna su abin can ba da rima su bari, sun ka ce ba su bari sun san kawo didima suna lamu suna. Ya ce kuma akwai kahirai tsintsa, ka ji karatun ilimi, ma'ana waɗanda ba musulman tsintsa ba ne, ba musulmi masu haɗin da abu, a'a su addini suka yi na daban da addinin musulunci, haka ya kasa su. Masha Allah. Kenan dai Shehu Usmanu ya samu addini ƙasar Hausa. Ya iske addini. Sai dai akwai da kyau dan kurakurai. Dan kurakurai. To gaban zuwan mujaddadi dan Hodiyo Allah ya masa gafara da gafararsa. Addini ya shekara 500 ƙasar Hausa. Ya shekara 500. Ba shi ba har da iyayensa Allah shi musu gafara. Har da kakanninsa Allah ya musu rahama. Kane su zo duniya akwai addini musulunci ƙasar Hausa. Tsaf musulunci kwarai. Akwai kuma musulmai tsantsa waɗanda sun wuce a yaƙe su. Akwai musulmai yan bid'a waɗanda sai an yi karatu su gane. Akwai musulmai ba musulmai ba waɗanda za a yaƙa in sun yaƙi musulunci. To malam, shin jihadin ya kawo adalci tsakanin shugabanni, duk da mun karanta a tarihi cewa ai lokacin ana ɗan samun wasu saɓani daga shugabanni ko kuma ma tsakanin al'ummomi. To ka faɗi gaskiya kuma tambayar tana da kyau a yi ta a Sakkwato kuma a kira malaman tarihi su sani su muna gyara. Gaskiya jihadin Usman bin Fodio Allah shi masa rama da masa jihadi ne na musulunci. A lokacin Sheikh Usman dan Fodio ba a ce ma dukkanin sarakunan nan gaba ɗaya azzalumai. Babban kuren da shehu ganin su wurin yin haraji. Azam mutum harajin da ya karhinsa. Kuma wannan ba labarin mujaddidin dan Hodiyo, har da mu da an raye duk dan shekara 70 ya san ko ina ai karin haraji na tashi an dan shekara 70 ko 80 ko 90 ko 100 ya san haraji ya samu da labarin garuwan su suna gudu su maka da Sudan. In an tai Sudan kashi 35 na Hausawa da Fulanin da a can haraji ya kore su. Kashi 45 da ke Sudan su ko bin mujaddadi jika ne zuwa can a ƙaurace da turawa a kan mulkin Allah shi ya ɗauke su. Kashi 20 su kuma zuwa aikin hajji ne a hanyar su. Kashi 10 za a gaba da abin da kai Sudan masunta ne garuwa suke. Garuruwan Hausawa Sudan sun kai 20 da wani abu duk kogi suke kamun kifi ake yi. Sarka Sheikh Usman bin Fodio da ya zo ƙasar Hausa akwai sarakuna musulmai akwai sarakuna waɗanda ke haɗa musulunci da amma babu kafirai. A'a. Don duk wanda haɗa musulunci da bid'a bai da ma kafiri. In yanzu aka ce zaɓi guda musulunci ko kafiri ko bid'a ni zai ce zai zaɓa. Zai ba da musulmi ne amma ya ce bid'a ya zaɓa annabi sallallahu alaihi wasallam ki to wannan ka yaƙe shi. Saboda ka Sheikh Usman dan Fodio ya iske musulman sarakuna tsintsa ya iske masu sarakuna masu cakudawa sannan ya iske arna riƙaƙƙun waɗanda su ma suna sarauta to wannan kuma in yaƙe su ba laifi ba. To hana mai addini ya yaƙe su ba laifi ba. Saboda ka ya iske adalcin su abinda iske matsayin sarakunan ta farko haraji. Na biyu siyasa. Wani gidan sarauta cutar da wani gidan sarauta. A kama su a gidan yari da su. Ai daga cikin abin da an kai da shi Sheikh ya rubuta ɗaya da siyasar ma'ana yadda aka yi gidan yari yan sarauta ko yan mene ba su yi laifi ba a fitar da su. Da kyau na uku Sheikh ya iske matsala babba ta ƙasar mu ta ƙabilanci. Wannan ƙabilanci shi ya cuci kowa duk duniya yanzu akwai shi. Idan wanda ya ce to amma a ƙasar mu babban abin da a maƙilanci babba ƙasar mu babban ƙabilanci ba Fulatani da Bahaushe. Ka sai a haɗu gaskiya man ɗan jarida. To nan masiba ta su. Ƙabilancin Hausawa da Fulani shi ya halaka musuluncin ƙasar. Shi ya halaka shi. Da kyau ko wanga iske wanga yana musulmi ya yaƙe shi ya ce jikan shehu ne. Ko shi yaƙe shi ce jikan bawan yan gwarzo ne. A kama mutum a ce mai bawa, a kama uwa ta a ce mata boya. Duk wanda ya ce mu ubanka bawa ba kwanan duniya lahira
in ko sama ya faɗo. To wannan sai an jaye shi. Sheikh dan Fodo ya faɗa kan mota sosai. Ba ka iske mutum da musulunci don shi na hawan bori ka ce kahiri na zan bawanka ka ce mai ba a bori. In yace za a yi sanin za ka yaƙi shi. Shi na bori suna kalmar shahada ƙila ma shi ka adalci bai san kunjin bori ba. Ya iske bala'in ga gargajiya ya yi shi. To a kira shi ya zo ya fi kafinta da shi a yi bauta da ɗiyansa shi ya sa har yanzu musulunci bai tsaye ƙasa Hausa ba. Wallahi in duk littafin duniya ka karanci wanda ya kashe uban kana musulmi wallahi ba a ta masa. In ko bid'a ne ka sai ya kace ubanka wallahi sai ka ce Allah shi na zakayya in ku zo a hisabi. Saboda ka waɗanda abubuwa sai mun ga aka yanzu ba don ɗaya kai wa'azi ka tuna ba. Shi ma Shehu Usmanu da ya zo ba wai cewa ya ai bu su iya ba ko da kyau suke ba gyara musu. Shehu jihadi biyo manya ba su ake yi yanzu kabilanci ne ake yi. Babban jihadin shehu guda shine rubutu. Shiga abu kaza ya rubuta a bari Allah shi masa dara da gawa da. Shehu da bace kamar ya sa abin irin mata ba da kyau yace ka ayi. Har rayuwar dan Fodo duk wanda ce ne azalimi ne ya kama hujja guda. Ka ce mana ga inda shehu ma zalunci Allah shi mai dara da gawa da. Babu ita. Wasu abubuwa da aka faɗi kaga mujaddadi an kai Allah ya isa masa. Bai konan kaga mai an kai matsalar da aka samu shine mujaddadi da Allah ya bashi mulki ƙasar Hausa bai ɗauke shi ba. Karatu ya ɗauka ne mulki. Ai 1804 an kai Sokoto. Kaka manta. Yanzu kuma wanda yake Sokoto gaba ɗaya lokacin da ya taso sifa ya Sokoto gaba ɗaya buzaye ne da arawa da gobirawa. Su an daga ɗin. Ba kowa sai su gobirawa arawa buzaye sai kowa yawa. Wani har gobe. Su ya isko Muhammadu Bello isko ɗansa Allah ya masa gafara yadda ya toshe taho ya zo abin da ya sa a gayyato shehu ya zo ga malaman al'ada sun faɗa muna ɗansa ya ce masa mutane ke son karatu sun yi yawa ba malamai shi ko ga babu abin da ya kawo shi duniya ga illa jihadi ya zo ga jihadi na karanta zuwa ya kama karatu ya kama rubuce-rubuce Allah shi masa gafara saboda ka zamu ga cewa rubuce-rubuce mai littafai da yawa za a samu kurakurai cikin su kafin ya aka samu kurakuran na ɗaya ba shi yi ba shi ya kure ba na tarihi ba shi ya rubutu ba ya haɗe abu kula da hannunsa an jujjuya shi jujjuyi an sa kure ba shi ya sa shi ba in an kure na hau ba ni shehu bane in an kure aya ba ni shehu bane in an kure hukuncin da ya sa amma Qur'ani da hadisi ba ni shehu bane in an samu hukuncin da ya samu ijma'i gaba ɗaya ba ni shehu bane. To matsalar da ke aukuwa yanzu Najeriya tsakanin ahadus sunna da yan ɗariƙa da yan izala da yan jama'atul islam da masu goyon bayan sarkin musulmi da masu goyon bayan shari'a don dole shine kowa na son littafin shi an gani Qur'ani ne babu kure ciki kaji bala'i wanda ya rubuta in na baka bincike yanzu kawo ta rubutun shehu na hannu duk Sokoto duk wanda kawo in Allah so ba shine ba babu rubutun sa hannu babu shi. To mujahidi ya rubuta da Allah a tsare ya yi rubuce-rubucensa ana samun makiya Allah tun da soka a soka ce ashe wayanci. To shi na nan dubu da mu tambaye shi mu dai tunda muka san mutumin kirki ne duk abin da ba na kirki ba ban mai da ba na sani. Idan wannan yana ƙara nuna ma al'umma cewa shi Shehu Usmanu jaddada musulunci ba wai ci da ƙarfi ba kamar yadda wani ke gana ai yayi jihadi saboda ya zama sarki to abinda annan a cikin tarihi sai a tambayi malaman tarihi suna nan ni na taɓa zama tare da wani masani babba ba zan faɗa abin da don ya rasu Mahdi Adamu Allah ya gafarta masa ya yi wata tambaya da hanzu ba da ansa ba kun bari a cikin rediyo a kawo mana cikin rubuce inda shehu rubuta shi a sarki musulmi babu shi ko babu shi a rubuce inda ya gashi rubuce da wani rubuta ran shi in ko larabci yayi na han lahi alau ƙarya shi kai to wanda ya jihadi an ka kashe ya kashe an ka hijira ya gudu bai taba cewa shi a sarki ba muna zargin su da kabilanci muna zargin su cewa wai ya hito iri shi bai ma buƙatar irin harkar wannan ko ma bai bukata akwai siffarsa guda da ko gidan sarki kaso ba san da ita ba sai da ma labari kurin kowa ya shego siffa ka san ƙasa Hausa shi ya kawo in ayawa ne a rufe gemi ka san misa ake rufe gemi saboda bai da gemi ko kwara hayyar su ko kwara bai to ba haka Allah ya shagiri ake rishi
shi yasa can maluma in ka je gobe yanzu ka je maradi ka iska tsohon malamai masu shekaru da yawa a'a za ka ganci ma shagiri uban mai gemu shehu aka ne kenan shi yasa don malamin da ya sakkwato nan ai in ka duba wa maku an yi tsohon malami ya shekara 100 na tafsiri rai gemu mai karewa duk tsohon malami na Hausa za ka iya rauni sai da gemu ne shi shehu na rai wurin ka a gaba bu gemu a ce askewa yi daga da ko su ko suna rai gemu shehu yayi don sun ga malamin sunna ne ai koyi da shi ko kana da gemu kare abinka kai zama abin danga da jin kai shehu yayi abin da dole mu ce Allah ya gafarta masa to wanda aka shagiri uban mai gemu don ɗebe da gemun gaba ɗaya kwanaki ba ai shekara 5 ba an kawo hoton shehu tin abin nan ana kawowa da nan da ingila an kai ca da ba shi bane an da gemu shehu ba gemu gani shi wai sun haka shehu ma sun kasan shi sun tabbatar da ko jiki ba shi da siriri ne wanda sun haga wanda ya gan shi ina ta an gane kuma saboda haka abin da zamu kula shi ne tarihin dan hodiyo abin da ya bayyana a rubuce yanzu daban abin da a haƙiƙani daban da duk yanzu da muna son shehu sosai Allah shi masa gawarsa sai mu yayi malaman Sakkwato da Gobir da ko ina za a gane tarihin shehu na kwarai don za a samu wanda Allah ya shekara 140 kamar Saudiya shekaran jiya watan da ya wuce dan shekara 146 ya rasu Makka saboda ya rade ma bai da lafiya to amma ka duba mi'aku duk tarihin Abdul Wahhab wanda ake zuwa don su arjikokin zuwa abin an kai amma yanzu ga mutane ma su shekar 140 masu son shehu ma ba ko fulani na ba hausawa ba ne su ya kamata tambaye su ne ya auku yaya an kai abu kaza ina ta gane ga tsofaffi nan cikin Sakkwato waɗanda lokacin da aka yi jihad da turawa su aka ba littattafai su kai hajji bin ƙasa su ɓoye boko duk da mu tambaye su ba abinda muka yi kullum mu zo mu yi interview da kanmu shehu akwai political akwai kaza yayi siyasa yayi kaza mu yanke kunci to ai duk wanda ka gwamnati musulunci ai political gwamnati kawai don ita ya kawo gwamnati ta siyasa ta za a tayar da hankalin mutane ina ta an gani kan haka yayi don haka wannan za mu ga cewa abin da ke aukuwa tsakanin Hausa da Fulani yanzu ba tsakanin shehu da taho ba ina son imam mallam gyara wanda ke ganin cewa shehu shi a dan ta'adda shehu shi dan ta'addan yan ta'adda bai haka ba domin mun sa a rayuwarsa ba mu taɓa samun tarihi inda wurin kiyon shanu ya kashe wani manomi ba da ya zan malami ba mu ji inda ya taro ya samu ƙungiya sunan ƙungiyarsa niyyati Allah ba babu ita bai ko san da ita ba duk abin da ƙungiyar Hausawa ƙungiyar niyyati Allah ƙungiyar muhajiru na wal ansar duk ire-iren ƙarshen zamani ne in ba mu yi aniya ba sai sun taɓa mutuncin shi wala sai mun zanna gaba ɗaya mu zo musulmi mu zanna yan fadar sarkin musulmi in mu zo mu zanna wani wuri kafin mu kai mai hukunci wallahi sai mun tafi abin ga in mun tafi abin ga ba a barin zagin shehu da cikin ne bai ya mu yi aikin mu na ƙarshen zamani mu ce shehu ya ce ai kake ne shi shehu adalci yayi jihadin sa adalci ne waɗanda sun ka biyo baya wallahi kan mu kare su wallahi karan su yaƙi da addinin Allah ne saboda sun yi ayyuka 100% Allah da manahu bai da su ba kuma shehu bai da ba to wace su yi haka dai mu dauki ake ma za shehu mu da mun kai ya shehu ya san a gidan jiya Sokoto ba yi shi ba shehu ya san ana coci Sokoto babu coci wajen 145 to jama'a za mu kanmu mu hauka kanmu mu jahilai ni ina magana da malaman na da boko kula ayi gyara abubuwan da ke aukuwa yanzu shehu ya je da ayi su kamar mi malam kamar shan giya gidajen giya ko shi ya dawo ba ka gidan giya ko shi ya dawo ba ka kace gidan sinima ko shi ya dawo ya yaki da mutsari bisa ɗari ba a barin dadaro ana barin ƙungiyoyin addini ba ta ƙungiya za a bari ni ko wata ƙungiya shugabanninta babban nufinsa in ba ya aniya ba bidan duniya da samun duniya tsakanin da Allah malam wannan bai da nasaba da shigowa turawan mulkin mallaka da suka shigo amma ka burge ni ka je da aka boko ni ka koya mini abin da ya bata gwamnati Sheikh Usman bin Fodio ta musulunci ta hawan turawan mulkin mallaka turawan mulkin mallaka suka Sokoto sun ga sarki musulmi ya kiyarda da su sun ka yaƙe shi wani cikin dole kuma shehu ya ba sarauta tun nan an ka samu matsala kamata a sun yaƙe shi kowa ya ƙindin su duk an mutu gaba ɗaya Allah shi wasu sai aka samu suka yi hukunci
hukunci mai kyau, wani alƙalin rubutultayi mai kyau ya ba da hukunci ɗaya uku, ya ce na ɗaya muna iya yaƙin su mun shahada, na biyu muna iya karɓar su a zauna kan mu watse da iyalin mu a watse domin a san ya za a zama take a yaƙe su, na uku ya ce muna iya jihadi mu bar ƙasar gaba ɗaya mu bar su. To kuma malamin gaba bai kodda da suwa ba, malamin mu Umar Bello Allah ya gafarta masa shi ya aiki akan littafinsa. Dr. Umar Bello kuma an raba littafin yanzu haka ina da shi kana shi gidanku. An rubuta ta hukunci uku da ya hukunci uku sai aka rabu uku musulmin zamanin nan saboda masu tsaron Allah ne. Allah shi musu gawara su duka. Wani suka ce mun yarda alƙali mu dai mun yarda yanzu sai dai a mutu a ilahi Allah shi wasu. Sun ka iturawa. Kwarai suka ce sun yarda Allah ya sake wasu don ba don dole an kai mu ba. Wasu suka ce mun hukunci ga na biyu za mu yarda su taho mu zauna da su. Ai yarjejeniya domin ka a watsa zuriyar mu su ma da yan watsatsu ne sun taho tashi hankali. Wasu suka ce to mun yarda alƙali abin kodi Allah ya gafarta maka. Kai haƙuri mu yi hijira mu bari in dai na a duniya Allah sha na mana ita. Amma mu bi sarki a ita yanzu akwai mu ne irin waɗannan. Muna zagin su yanzu. Muna ce illan su. Ina duk matakin da sun kabi iri na katon jahil na soke shi ina ga shi ne da zan. Duk iri na katon jahil ya soke abin nan haka yake. Saboda haka abin da annan kenan bayan da ya tafi wanda suka yi mulkin sarakunan musulunci da sun kai akwai gyare-gyare 100%. Ruhewa a ce babu gyare-gyare ciki shi ya kama duk bala'in da muke ciki. Mutum ya yi ɓanna da kowa a santa ka ce an wazar maƙin shehuna ka ka yi na ban mai daba to a masa shehu. Shehu da jajjan da addini. Wanda ya ce ka a yi abu kaza kuma ka ce a yi shi ya ce a yi. To kaga malam in abin nan sai an bi su an yi gyara kafa-kafa. To bismillah ta ta gaba. To malam kafuwar kai tsaye kafuwar Sokoto Caliphate idan ya karkata ne wurin tsaftace addini. Da kyau. Wallahi ya tsaye wurin tsaftace addini ne. Dan gyara guda za mu ma kanmu ba fadan mai martaba sarki musulmi ba. Kanmu za mu da kowa. Sa ma daular suna Usmaniya kure ne. A ɗaya ce masu daular Sokoto. Shi bai bukata komilin shahada. Allah ya gama ya sa ya gama lahiya. Allah don Allah ya kawo abu. To Allah ya bar shi Sokoto. Da an samu Usmaniya an samu abin da zai iya jawo bambancin kabilanci da ɗaukaka. Saboda shi Allah ya tabaro Allah ya san Allah ce yi. Wala duk in ya duk gari da gamar ne na shi. Da shi na da rai yau da wallahi malam sai mun samu matsalar da wasu mu sai su ridda. Saboda shi don Allah ya yi, Allah yake bukata, Allah yake so. Ko yanzu ina son in tambayi ƴan uwana jahilai a kawo min inda shehu ya bi Fulani. Ina na shehu ya ce ba haushi ba kowa na ba. Sannan babu ina ce ni ba Fulatani ne. Yanzu ka kira ni da kyau Allah shi masa gafara. Duk masu goyon bayan shehu Allah ya musu gafara kuma Allah ya ɗebe musu bala'in kabilan cikin zuciyarsu. Da an ɗebe ta Usmaniya an bar dole Sokoto shikenan ai sai na Abubakar ya mutu musulunci an ce mata Abubakariya ai Usman yayi ai Ali yayi ko ba su ba ai Umar yayi akwai mulkin da an gina irin nasu wanda ga su ga annabi an saka da Qur'ani an sa sunan su ni na ɗebe magana ne akan ɗalibi nake na al'adun Hausa haka nasi yace na yi kure na yadda gaskiya malam muna godiya sosai Allah ya saka mana da wannan tsakure saboda tsakure ne don cewa idan aka ce jihadin shehu ko kuma tarihin shehu abu ne wanda za a iya kiran shi hatsin bara yana da yawa sai a dan taba to in an tabo shi mu abinda aka koyar da mu mun ka dan sani an ka dan faɗa muna abu uku za a kula da shi ina son a shehu adalci jihadi uku yayi akwai da karantarwa ya ce Hausawa akwai musulmi tsantsa ko bai ce haka ba ya ce akwai musulmi masu biro'i da ni ko bai ce ba ya ce kuma akwai kafirai tsantsa wanda ko musulcin ba sun kira to ka hanke ne a wa shehu adalci matakai uku ya bi na jihadi guda yayi tsauri kwarai shine na karatu da karantarwa yayi rubutu da yawa kuma su muka amfani har yanzu muna rayuwar addinin na jihadin da an ka buga an ka buge shi ya buga in hatta tabbata to akwai gyare-gyare da yawa da bai kamata a yi su da rediyo ba bai kamata a yi sigirin jarida ba bai kamata a buga littafi ba a buga a kansu wallahi tallahi musulmi aka watsewa kaga kan mu fara rabuwa yanzu 100%. to wallahi kai tsaye
daga ƙarshe wani kira za ka yi da Fulani da Hausa waɗanda suke cewa ai su Fulani ne zalla waɗanda su ce kuma Hausawa ne zalla, shin wannan abin ba zai ci mu gaba ɗaya ba? Allah ya saka ma da alheri. Ni ban ga lahin Bahaushe ba, domin shi a da ƙasarsa ya kawo shekara 200 ka bai lace ta. Ban ga lahin Bafulatani ba, saboda shi musulmi ne, duk ƙasar da ka rayu ƙasar ka ta babu wanda ya ƙasa sai Allah. Ba Bahaushe da kawo ƙasar nan. Ko mun kai a wazazun kai ƙasar da ba Allah yake ba. To sani haɗuwar mu wuri guda dole ne. Babu ƙasar da ɗabi'a guda, babu ƙasar da Hausawa kurun, babu ƙasar da Fulani kurun, babu ƙasar da Ture kurun. Kowace ƙasa cin koso Allah yi. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. In muka duba duk da fassarar malaman mu na 200 da suka shekaru. Ya aka ce inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. An gama da mu da mace da miji an kalace ka ba harare na ba baƙaƙe ne babu wanda faɗa maka. Wa ja'alnakum Allah bai faɗa shin kowa ba. Da kyau yace inna akramakum indallahi, mai ɗaukaka wurin Allah, mai girma wajen Allah shine ni mai tsoron Allah. Wallahi Allah bai ce bai lalata shiga aljanna ba in sun kai biliyan, bai ce Bahaushe ba in sun kai biliyan. Sannan da Bahaushe da Fulani an gane ga wanga kabilanci kowa na haka daga dama, matsayinsu maƙiya Allah. Maƙiya Allah, kan malami baka labari da yayi sa kabilci wa'azinsa wallahi maƙi Allah na. Wa'azin da muke na kabilanci ka tamba ina haɗawa cikin yau don ka jiya don ajiya Nijar akwai sun kai ridda, mutanen Nijar Hausa musulmai sun kai ridda saboda kabilancin sun ka miƙa wa Kiristoci. Wa'azin mu ka tsaya kana nuna gaba ɗai sai kai wani wa'azin shehu in ya gani sai sa amma bulala. Kaga mutum na wa'azi yana ambata shehu farko har ƙarshe ko rahama bai roƙa shehu ba. Haka da zaman sakwato. Ko kai da kai da dan wani in baka yana ba cewa ni zaka cewa ba ka ce Allah shi masa rahama, mu ta tafi dan hudu kamanta da duk jihadin da yayi rahama ya kane ma sai mun ɗaya da rahama ko kuma mu Allah kakkaɓi mu ce shi ƙara mai aljanna wa faɗa ma yana cikin ta. Wani sahabi an kace da cikin aljanna wannan an faɗa ma. Wallahi masoyin shehu in ya tuna shehu sai ya kuka don abinda shehu yi ba malamin da shi duniya ga ƙasar Hausa, don haka mun ce Allah shiga harta masa. Mu dinga ce Allah shiga harta masa shehu. Saboda masu amfani da sunan shehu suna ɓanna suka ba duk tsarin ƙasar ga yanzu. Duk tsarin ƙasar ga. Shehu da ya tsada mulkinsa ya nuna abin da kowa ba shi yi. Cikin almajiransa akwai Hausawa, cikin almajiransa akwai Fulani, cikin almajiran shehu akwai Buzaye, cikin almajiran shehu akwai na biyan da bana malamin tabbata ba akwai Zabramawa. Amma shi fa hakikanin gaskiya akwai Yarbawa sai dai ba nan sun ka to ba takaddu sun ka samu nasa saboda mu kasar Hausa sanda musulunci zo nan ko kasar Yarbawa ya shiga don daga Mali ya shigo muna ko su lokacin ya shiga wurin su. Amma haccan an ji labarin dan hodiyo da jihadinsa to inda mutum ya gama duniya gaba ɗai na kirki mai tsarki kana bacin sa to kai anya kai amfani da sunan don ka cuci wasu. Wallahi da yana da rai dan su ba sarauta don ba don haka ga gwamnati ba. Ina godiya sosai da wanga kokari da malam yake yi ba dare ba rana, kuma muna fatan Allah ubangiji ya tsarkake zukatanmu mu kasance masu adalci a ko'ina. Amin. Kuma Allah ubangiji ya ƙara wa malam lafiya da albarka. Kuma muna godiya sosai, muna fatan malam za a ci gaba da shigo ana wayar da kan al'umma domin mu samu al'umma ingantatta wacce za mu yi alfahari da ita. Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode sosai.